Canada. Neman na halal ina zaima fo wanta tayi muna talati nabi ba wasa tsoran Allah muna nema Allah zai ba mu tsoran nabi sallati nabi ma muna talatin sa ayyo muna ra yan fudadan nan Allah ya hore na alfarma da alkhairi ayyo ambusa gayun mu my ladies yan matan mu sun shirya ambusa ba bad boy ambusa ba kazafi ambusa ba yamyam ambusa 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 dan muka samu muna da just for fun ana ke sa ni shadi wayyun aka bi Canada aha Canada A1 Canada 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 Canada